Idan wannan ne karanku na farko a wannan channel din namu, zan so ku danna subscribe. Bayan haka, ku danna ƙararrawar sanarwa, sannan ku yi mana like na wannan bidiyo. Ya naga sai murna kike yi? Wallahi ina cikin farin ciki, zan yi ido biyu da Matawalle. Amma ke kadai naga kina yin murna. Wallahi ba ma ni ba, manyan 'yan kasuwa da ma'aikatan gwamnati so suke su ido biyu da shi. Wallahi ni ko kin ga hakan bai dame ni ba. Shi kawai dai munafurci ne da bakin hali da yake a kokon rai. To kowa ya saurara, ganan Singam mai gaskiya yana zuwa. Me zaki faɗa akan halayensa? Ya dai sunanta gaskiya, ko an binne ta sai ta tona kanta. Mun koya daga gare ka jagoran. Matawalle, ina sauraron ka. Barkanku da zuwa gaba ɗaya. Me zaki faɗa dangane da dawowar mahaifinki? Gaskiya na ji daɗi sosai. Ina jinki, ƙarasa bayaninki. Masu sauraro, ku ji ni, duk wanda Matawalle ya yaba, kuma har ya bashi wata kyauta, ko da a ce ruwan sha ne, to wannan mutumin ya zama abin kwatanci. To gashi za a yi wa akawunta ƙarin matsayi, me zaki ce dangane da haka? Matawalle, ina akawunta zai koma da yin aiki yanzu? Zai koma babban ma'aikata. To ke me zaki faɗa? Masha Allah. Shikenan oganmu, ka wargar da mangoro ka huta da guda. Wanne mukami zai rike in ya koma can? Zai rike mukamin chief accountant. Bayan haka kuma sai me? Za a yi mishi ƙarin albashi minti 3. Kin ji mukami da matsayi da akawunta ya samu. Yanzu me zaki ce? Taya ka murna da ci gaban da ka samu. Duk da dai ci gaban mai haƙar rijiya ne. Yayin da haƙarsa yake zurfi, yake daɗa yin nisa, kuma yana daɗa ganin duhu. Bayan haka kuma sai me zai faru? Kafa ce za ta rubto kanka, ta cike ka a cikin wannan ramin. Kamar yadda ka zo a matsiyaci, na rantse sai ka koma a matsiyaci. Idan kuma hakan bai faru ba fa? Ni ba jinin Matawalle ba ce. Akawunta, bai kamata kai shiru ka rabu da ita ba. Yayin da hasken asuba yake citowa, ke kuma kullum cikin duhu kike danna kanki. Ƙara matsowa kusa ka gaya mata. Hakika, ke jinin Matawalle ce, kuma kin gado shi a ɗabi'a. Kin ji abin da ya ce, mai da amsa. Kuma wannan abun alfahari ne gare ni. Akawunta, wane irin cututtuka ke damunta? Cuta guda biyu tana damunki. Girman kai raunin tsiya, yanzu kuma shedan ya saka miki hasada. Kin ji abin da ya faɗa? Kin yarda da hakan? Ƙarya kake wallahi. Yana sauraron ki, ƙarasa faɗa mai. Na ci alwashi, kuma na ɗau alƙawari, sai na shafe ɗan ƙaramin farin jininka. Wanne irin uzuri za ka yi mata? Ina miki uzuri da cewa zuciyarki ita ce take miki jagora, shi sa ba ki iya bambance daidai da rashin daidai. Me za ka ce dangane da rayuwar da ba ta da manufa? Ita kuma rayuwa, idan dai har baka da manufa, to da kai da dabba duk tafiya kuɗa. Ita in zarzo na kai minta kuma ba ta. Ka gaya min gaskiya, waye kai? Suna na Sadan Badawa, wani ne nake da channel ɗin Ruwan Dare Hausa TV a YouTube. Malam, me ka dogara da shi? Na dogara da Allah, sannan kuma na san cewa shi ne yake bayarwa, kuma shi ne yake hanawa. Wai ke me yasa kika fiye girman kai? Kai, wai wani wanda bai wuce direban motata ba, shi ne yake ci min fuska? Yalla bai, gawarwa aka tsinta a cikin motar akawunta. Wannan gawa da kake gani, gawar wani criminal wanda aka yi musayan wuta da su da 'yan sanda. To amma ya aka yi aka samu gawar shi, har aka sa ta a cikin motar akawunta. Bayan an kai gawan ne mutuwari, wasu suka je suka samu mai gadi, suka ba shi wani abu don su ɗauki gawan. Akawunta, me ke faruwa ne? Da a ce na so, da tsayuwan mu ni da kai a nan wurin,
yanzu kana police station. To amma idan nayi maka hakan wace riba zan samu? To amma me kake so sauran mutane su zama? Ni so nake kowa ya zama mutumin kirki. So ke kuma menene mafarkinki yake nuna miki? Haka suke nuna min cewa zan tsiya tashi. Menene abin da yake baki mamaki da akawunta? Kullum sai ƙara sama yake. Kuma me yake baki haushi? Wai wani abun ban haushi ma har mai girma Matawalle ne zai kira shi da mai daraja. Bayan haka sai me ya gaya miki? Kuma ya ce sai ya koya min hankali. Daga ƙarshe kuma menene abin da yake miki? Daga ƙarshe ya kira ni kuma da dabba. Yanzu me abin da yake bukata? Ina buƙatar abu biyu ya faru da shi. Ina sauraron ki. Me yake so ya faru? Lalle bana son ya je wannan babbar ma'aikatar. Bayan haka kuma sai me yake bukata? Ina son a bar shi a ƙarƙashi na domin na cika burina a kansa. Idan kuma aka bar shi ya je, me zai faru? To zan kulle kaina a ɗaki, babu wani wanda zai ƙara ganin fuskata. Masu sauraro kada ku manta ku yi mana share din wannan labari zuwa group ɗinku da kuke da shi na WhatsApp da na Facebook. Bayan haka ku yi mana like na wannan bidiyo. Nagode da kasancewar ku a tashar Ruwan Dare Hausa TV. Kai naka zai zama mallaki na. Sam ni fa ban yadda ba. Da alama kin manta kowaye ni ko? Baka yarda da ni ba kenan. Sai kuma gashi na gane. Kudin mu suke so. To ai da mu abin haka yake. To tunan ɗaya ne. Treacherous, dangerous, mourns, sadness, and utmost sorrow. Duka biyu. Wai ake ciki ne? Ku saki wannan yarinya. Kamar ya muske ta. Akan me zamu kunci ta? Ku saki ta mana. Duk kuɗin da yake karfa na mara lafiyar kare da yake karba ke da su. Ki za ki raina wayo? Komai ya kammala. Komai ya kammala. Wannan magana da na ga maka tabbas gaskiya ce. Ya zo ki hada kayan ki. Duka biyu. Sai kuma wannan. Wannan wace ce kuma? Wannan mata ta ce. Beautiful. Na so ki guji abin da ba na so. Ina son ki da abin da na gaya miki. Kuma ki abin da nake so. Na san zaki mamaki amma baya bukatan bayani. Gobe yanzu zan watso ki daga cikin gidan mijinki. Duka biyu. Amma kai iyayenka sun yi asaran haihuwa kuma daga ganin ka gujewa iyayenka kai. Daga lokacin da ji na tsane ka. Don haka ka koma ka nemi gafaran iyayenka. To menene hikimar yin haka? Na san kana son kuɗi sosai. Ban gane ba. Idan har zaka iya biya na kuɗaɗe masu tsoka, to kowane irin aiki ne zan maka. Amma da zaka yi shawara ta da ka kyale ta. To ai kowane tsari da kake gani sanya mutum ake a cikin sa. Yanzu ba ta taba ƙara baka kuɗi ba. Ƙarya take, dole ta kawo. Ina sauraron ka. Kar ka taba sarki na. To ya zan yi tunda na kama da santa. Sai dai kuma ka manta da cewa Zubaida gwanjona ce. Kai! Kada ka tunzura ni yanzu ka sa na gaya maka yadda mahaifinka ya auri babarka da yadda aka same ka. Lokacin da ruwan sama yake zuba, wanke dattin duniya yake yi da irin kare, yayin da kuma istighfari da kyawawan ayyuka suke goge dukkan zunubai da munanan ayyuka. Haka kuma aure yake goge dukkan wata kazantar bari. Ta nan kadai zaka gane cewa na maka duka biyu. Duka biyu. Wannan kaitaccen shiri namu zai rika zo muku a tagwayen tashoshin mu Basarakiya TV da Nura Waye Hausa TV, a inda zamu rika kawo muku shi duk ranar Litinin. Ojo, ya kamata ka yi labai bayani. Okay, to sai aka ji labai ka gane kwai ni na zauna ina huta ta kun kama. Ojo, an kama ka da kayan laifi ne? Mu kama ne da komai ba. Ko kai musu laifi ne? Biyan laifin da ne wan komai ba. Biyan laifin wani laifi ne? To amma ina ganin kamar kai mai laifi ne. Ba mai laifi bane ba. To yalla bai ka ji abin da yace, shi bai san laifin da ya ba. Oh, ba sai laifin da kai ba. Ojo yalla bai yana tambayar ka, ka bashi amsa. Ni ban ba laifin da na yi kasa da mai kama ni. Yalla bai, me kake so ka ga wa Ojo tunda yace shi bai laifin komai ba? Duk mutumin da ya shiga tsakanin officer da budurwarsa. Idan mutum ya shiga tsakanin yalla bai da budurwarsa, to me zai faru da shi? To ba zai zauna lafiya ba. Ojo ka ji abin da yalla bai ya ce, kai kuma me zaka ce? Budurwa kuma kama jiran kwatance ne. Ya budurwa ce ni ba nan sabgar tattara da ita. Yalla bai ka ji abin da Ojo ya faɗa, kai kuma me zaka ce? Okay, daga wani gida ka fito yanzu? Ojo ka ji tambayar yalla bai gare ka. Ai Faiza. Oh yes, ai kauka masai. Ka gane yarinya da yalla bai yake faɗi? Nan lokutan yarinyar hantan wannan ce ma kakkama wani walar da kanka. To kenan kuna soyayya ne a tsakaninku? Da ita ba na son ta ba ta suna ba na ba tsakanina da ita. Ma nan ne sai ma an zama yaron ka da kaluran ma da komai da komai da. Yalla bai ka ta abin da Ojo ce, ba komai a tsakaninsu. Ya kake ganin za a yi? Kai, karkare na mun hankali. Barkacin ga maka. Duk mutumin da shiga tsakanin officer da budurwarsa. Yalla bai yanzu kenan me za ka yi wa Ojo? Zaman lafiya ya kare masa. Zan iya kokari na shiga raba shi zaman lafiya shi ma rayuwarsa. Shine iya abin da zaka mai kenan? I hope you understand.
Yalla bana kamar baya fuskantar bayananka da Hausa. Kai mai da turanci mana. Anybody who tries to put tsakanin officer da yarinyarsa ta fasale zai raba shi zaman lafiya. Ozo ka ga abin da yalla bai ya faɗa. Kai kuma me zaka ce? Okay, to na gode, na gane babu komai. Yanzu koma su kace raka neman ma bayanai akan ta da me tai, me zati, na zama yaron ka zan rike ma. Babu komai marraba. Hasina, ina sauraron ki. Wato wannan mutumin rashin mutunci zai mana zai jefa mana musu jama'a. Kaka yan sanda sun kama Ojo. Ya kake ganin za a yi? Shaf. An dai wannan gayan akan kuɗi ba wanda ba zai iya cin amana ba. Wannan shine abin da ya dace da shi daidai kenan. Hasina kin ji abin da Sultan ya ce. Yanzu ya za a yi? Mu je mu bar nan wajen. Yalla bai. Wanda irin shari da aka yi Ojo idan aka je station? 1. Kada shagunan mutane da ɗebi kaya. 2. Sani mai kwayoyi. 3. An attempt to rape again. Kaji abin da yalla bai ya ce zai ma idan har ku je station. Yanzu kai wannan mataki zaka dauka? Masu kallonmu, a nan za mu dakata a wannan interview namu. Masu kallonmu kada ku manta, ku yi mana share ɗin wannan bidiyo zuwa group ɗinku da kuke da shi na WhatsApp da na Facebook. Bayan haka, ku yi mana comment na tambaya ƙorafi ko kuma cin gyara ko yabawa. Na gode da kasancewarku a tashar Ruwan Dare Hausa TV. Tashar Ruwan Dare Hausa TV, taku ce. Ni ne mai gaskiya ya kamun mai, ni ne mai gaskiya ya kamun mai. Ni kada karen babu na, ni kada karen babu na, ita al'umma ya babu na ya huta kai. Ni kada karen Allah ni kada karen Allah ni. Kai da Allah mai kashi. Ni kada karen Allah ya baya yin mai. Ni ba ko san ni ba ko san ma. Ya ake zuwa da babai da babai. Haruna ko da babai. Ni ma ku ya ku ba ni na biki da barawo. Ni ba kin kuriya kan ni da kowa ne ba ban ya ku wata. Ni tuni na ganin ma duniya ki ma ganin munafiki da barawo kai Allah zai ran yaro ba ya ta Allah in yaro ya ta ba a ya gidan ni tuni na ganin ma na ake zuwa ban je ba na ba ta yi wannan ba ni ka da karan kwale kan ni ka da karan ko Allah ya san lahira ba ni ba Allah ya san lahira ba ni ba
ce yamma sai da babbar buran ban ni ce da mun fari ta ni ce da mun fari ta ba Kura mai cinye awakan maza ma amisa maza kama kuka tara halin ya bambane madugun da wa Allah na gani da magani a gurinka ai matan bayane babu yaro ne mutan baya da sabida ko faɗan gida yana ishe ƙato. Aida, kuma turu, wa jawo jini don jan turu wanda kai. Aida, jawo mana jini don fatarwa, jawo mana jini don turuwa da ke shi ka jawo mana jini don jan turu wanda kai ya sa. Allah ba dai mutum ba sai maka hanya. Sai da wannan jira ma da kuma kai. Yayi, mu da wanda kawai mu da wani fatar wannan kai. Ko daban-daban an kawo iya san mai gaba da mutan badawa ba zai muna gudan ya gudan gyara ta gudan gyara kai mata na su kai ka dai ku shigo mu kai gudan gyara mu idan ne cin uwan zuwa ba kai bare ka zo da kai gudan gyara ka duna mai kai shigo mu noman ni kai ba da baya da kyau shi ta shi wai sabati kuma da wannan kai ne mai kuma da ba ta gani ku gyara kai da cikin dimba ba Allah wallahi to ya ci ko soja na ga ka zo da magoya baya ka san ba dan kana da magoya baya ba da ka ci dan karan an duka ya jaki wata rana da Allah ke bi mana da wannan mai batale tare samari mai raba da tsara mai batale tare samari ya kada kowace maza matasa an gayya na gani da magani ko ta ai matan bayane babu ya shine yaro ne mutan bayane sihirin aka nuna ai muku sihirin aka nuna muku dawa ne kowa ya ce ba mutan baya ce ba Allah wallahi Allah kowa ya ce ba malam ya ce ba Allah da ke kura ba ke manta Allah sabawa daurewa za ku amsa za ku ce mun he dole ne ai
wannan kai wallahi ba dai mutum ba sai dai Allah sai da uwar rauni ya mani jaddibi kai me bawo kai me bawo da gudu da mu ba kai ce ko ai kaga idan ka bugan ba zan haƙura ba mu na bada sai ali sai sallah nan fatar wannan kai ni da jiran dudu ba ka gani kai ga jera kamar ka dafa ko takaji da hadi gari fa ya waye ba ka sani gaban lago ya faɗi gajera ka ga ma duka ba kai me kaho na san ka gajera ka fi jaki sai dai ya bi ka cin kara da halawa yaro baban ka ma ba hanko ne bayan kai kowa ga yi sanda ka ce mai ɗan tauri dole kowa ga yi da kan ka ce da ɗan tauri ina ku ta ku tai ɗan tauri ina ku ta ku tai ɗan tauri ina ku ya ku mu ina ku ya ku mu ni ne mai gaza ya kamun mai ni ne mai gaza ya kamun mai ni ka da karan babu ni ka da karan babu ita al'umma ne kamar ya huta kai ni ka da karan Allah ni ka da karan Allah ai da Allah mai kashi ni ka da karan Allah ya ba ya yi mai ni ba ko san su ma ya ake zuwa da babai da babai haruna ko da babai ma ni ya su ba ni na biki da barawo ni ba kin kuriya ka ni ne kowa ne ba baban ya su wata ni tuni na ganin ma ni ya su ba ni na biki da barawo kai Allah zai ran Allah in yaro ya ta ba a ya gidan ni tuni na ganin ma ni ake zuwa banje ba na ba ta yi tsara ba ni ka da karan ban bare ni ka da karan goshi Allah ya san lahira ba ni ba Allah ya san lahira ba ni ba ni ne mai gajajiya ikamun baye ni ne mai gajajiya ikansan zafi dan babbar kura uba ka san karya abun hawa ake wa doki ka san abun hawa sai mata ni jinin nono bai tada hankalin zalimin ni murtali ta bakin hanya ni hanya bai tada zumuntan dole ni dai ni da wuta maganin turarren doki ko dokin gidan kuban wane ne ni ja mai kare jikawar doki ni kuga maganin gishirin sauki ka san ba kai guda ba a kai gaji ni gurza aikin zaune ka san daga babara ba sai dan je sallama da gidansu wai ke san bari ya ba kawo kaya wai ke san a tsara nora ba ku ci sallah ni diga tare gaban ki karanci na ba ni diga tare gaban ki karanci na ba ni kirci bai ba ta kasara karantar tsoho ni kirci bai ba ta kasara karantar tsoho ni kirci bai nawa ka so mu tafi buro da baban ki ka so mu tafi da dan mutanen sauda wai ke san bari ya ba kawo kaya wai ke ta bala yanzu ba da mutum ba yanzu mutumin sa dan jan duru ba ni bai tunzuri ni kan Alhaji Musa ni bai wata kalautar saro uban ni goguwa hukuncin Allah ni bai da babban jirgi mai daukan mutum dauka yanzu an yi burki kallon mutuwa mai gidan mutum bai da ya lafi da lafi yanzu ba da wuya ba ko so kake jaba da ko so kake zagaba ce yamma yanzu dan babbar kura uban ni ce da mun fari ta ni ce da mun fari ta ba
tsire ma ai shege a wucin uwarka Kura mai cinye awakan maza ma amisa maza kama kuka tara hannun ya bambam madugun dawa Allah na gani da magani a gurinka ai matambaya ne babu yaro ne mutambaya da sabida ko faɗan gida yana ishe ƙato. Kai da kutumar turu wa jawo jini dan jan turu wannan kai. Ayya jawo mana jini dan fatarwa. Jawo mana jini dan turuwa da ke shi. Da ke shi ka jawo mana jini dan jan turu wannan kai ya sa. Allah ba dai mutum ba sai da maka hanya. Sai da wannan jira ma da kuma kai. Yayi mu da wannan kowa mu da ba fatar wannan kai. Ko daban-daban an kawo iya san mai gaba da mutan ba zai buɗa gudan ya kudan gyara kai mata na siya ku gyara dan jirgin ba kai ka dai ku shigo ba mu kai dan gyara mu idan ne cin uwan zuwa ku gyara kai bare ka zo da kai ku dan gyara ka duna mai ya shigo mu noman ni kai ba da ba da kyau shi ta shi wai sabati ba kuma da wannan kai ne mai maza ba ta gani ku gyara kai dan cikin dimba ba Allah wallahi to ba ci ko soja na ga ka zo da magoya baya ka san ba dan kana da magoya baya ba da ka ci dan karan an duka ya jaki wata rana da Allah ke mu to mana da wannan mai batalin tare samari mai raba da tsara mai batalin tare samari ya kada kowace maza mata ta an gayya na gani da magani ko da ai matambaya ne babu ya shine yaro ne matambaya sihirin aka nuna ai muku sihirin aka nuna muku dawa dai kowa ya ce ba mu tambaya ce ba Allah wallahi Allah kowa ya ce ba malam ya ce ba Allah da tutu kura ba ke manta Allah ba wa daure za ku amsa za ku ce mun he dole ne ai fatar wannan kai wallahi ba dai mutum ba sai dai Allah sai da uwar nauyi ya mani kai mai bawo kai mai bawo da kudu da ma fata kai ce ko ai kai kaga idan ka bugan ba zan haƙura ba wannan kai Allah wallahi lalo ni kiriya ma dan sai dai Allah sai da wallahi rahman da ni turu maganin ma ba ni da kake Allah wallahi zuwa mai sai ne karan malam gambo ni dirba da baka sa kai ma maganin ma ba ba banduna ni da ce jira ma sai dubu ta taru sorry mu na bada sai ali sai sallah nan fatar wannan kai ni da jiran dubu ba ka gani kai ga jera kamar ka dafa ko sakaji da hadi gari fa ya waye ba ka sani gaban lago ya faɗi gajera ka ga ma duka baya kai me kaho na san ka gajera ka fi jaki gari sai dai ya bi ka cin kara da alawa kina ganin akwai wanda zai iya karasa wannan aikin? Babu wanda zai iya karasa wannan aikin. PA me yake so ki faɗa? Rage da ɗin saba sakatariya ce, fee kuma fee yanki.
Tsoron ke daɗe, kin ji abin da ta faɗa, me za ki ce mata? Saki da zama. Kamar na ga alamar kina so ki Lawan tambaya. Lawan ba taɓa maka haihuwa bane na ga duk ka buka wani ruɗe? Lawan Hajiya na tambayar ka, wace amsa za ka bata? Ranke da wannan ita ce ta farko ai. PA, kina da magana ne? Yaya sun PA na tambayar ka, ka bata amsa. An samu Umar. So PA, kin ji amsar da ya baki, me za ki ce mishi? Ka ce Umar. PA kana so ka maimaita maganar ka. Umar ko hakan ba. Hajiya, kina da tambayar da za ki mishi ne? Sunan wani dan uwanka ne ko kuma sunan wani naka ne kasa? Lawan, Hajiya tana so ka bata amsa. To ranke da daman dan ya biyo halin accountant ne shi yasa ka sa wannan suna. Kamar kina so ki magana, me yake so ki ce? Maimakon ka sa sunan wani naka, shine zaka sa sunan makiyin mu? Ya kamata kai magana, ya take son ta raina ka. Aikin bari ta mun gani da kanta kafin kike mu. Kai, ka kawai. Kada na ƙara ganin fuskar ka a ku ta waje. Da wannan suna zai kira duk wanda yake yin interview ba tare da sanin Lawan Ahmad ba. Sha. Idan wannan ne karanku na farko a wannan channel ɗin namu, zan so ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Bayan haka, ku yi mana share ɗin wannan bidiyo. Ya wale, ina so ka faɗa min abin da kake ji a jikinka. Ni fa ina ji fa a jikina zai waya yarinyar nan ta dawo garin nan. Saboda ta sani in ta dawo zai yi wuya ba mu kashe ta ba. Nana, ya kamata a ciki koma inda kika tau. Ni kuma da a ce na koma, gwara na mutu a bisa niyata. To amma ba kya jin tsoron su kashe ki? Idan sun kashe ni, na san aljanna zan tafi. To kenan idan kika mutu a cikin rayuwar da kika baro, me zai faru da ke? Wuta zan tafi. Yanzu ke kin tuba, me abin da zaki ga wa manaja? Hakika, da mutum ya rayu cikin barna, gwara ya mutu cikin shirya, ko da ku kashe shi za a yi. To amma ina so ki gaya min abin da zuciyarki ta koya. Yanzu zuciyata ta koyi gaskiya, ta rabu da dukkan wata barna. Menene abin da kika fahimta dangane da gaskiyar akawunta? Wallahi, tallahi, Allah baya taɓa tozarta masu gaskiya. Amma ka gane abin da suke nufi kuwa? Ni fa na kasa gane abin da kuke nufi. Ku fito ku yi min bayani. Kai kuma me ka zo yi? Na zo ɗaukar fasar ɗan uwana ne da aka kashe, kuma ba abin da zai hana ni, yake kuma ba abin da zai faru. Daman su ake duk wanda ya kashe wani, shi ma a kashe shi. So idan haka ne, sai ka je ka fara kashe mahaifinka Malam Idi. Ina so ka faɗa min sunan bindigarka. Sunanta ta kaka. Da sauran sunaye na sita nan gurin tarwatsi kwakwalwa zanki. Garzali Miko, me kake so ka faɗa? Tunda wannan harkar ba abu ne da bullewa, ya kamata a ce kun samu abin magana ta gaskiya ba. Kin san da cewa ina son ki, me yasa ba kya so na? Ina son ka dinga samun natsuwa duk da nake maka magana. Na ce maka ina son mutumin da ba shi da tsoro, ba shi da imani. Me yasa baki taɓa yin saurayi ba har yanzu? Ni ma wallahi abin na dore min kai. Ojo, me ke faruwa ne? Ni ma ya dan adam ne harkan nan da kaga ina cikin da ina yi, ai ni ma da san rai. Amma ina ganin kamar baka san me kake ba. Allah na san me nake, na kuma san me ran. Garzali Miko, me yasa baka yin zakka? Ranke daɗe inda haka ne ni je in baka kuɗin mana. Kaga gashi kana da bindiga, na san ba inda zan je. Mu je wallahi ne maka alƙawari zan bada kuɗin nan. Ojo, zan haɗa ka da shi ku je ku karɓo kuɗin zakkan nan. Amma kuma ya ce in aka tafi guduwa zai yi. Guduwa kai, na fi ka ƙarfi. Da duka ce na kashe ka. Ojo faɗa mai, yaushe zaka daina aikin taimakon mutane? Wannan aikin da ka waɗo ciki
shine aiki na ƙarshe. Ana kammala na karɓi kuɗaɗen da aka karɓa daga gurinka na haƙura. Haba Ojo, zan baka miliyan 2 ka ci gaba da taimakawa mutane. Kada miliyan 20 ka ce aka bayar da ita, kuma dai kai man wasa da gargaje kalan ni babu ruwana. Garzalimi ko me Hasina taimaka? Kai gaskiya dai Hasina ta ci amana ta. Yawa ina jin ki. Abdulsalam. Kar ki ƙara gaya min wannan sunan. A hankali zan daina kiranka da wannan sunan. Kai Ojo, kana cika alƙawari kuwa? Ni ba na karya alƙawari idan ni alƙawari. To amma an ce min kana cin amana kuma kana saba alƙawari. Ko ɗaya ba na yi. Ba na cin amana ba na karya alƙawari. Wannan ma ba cin amana ba ce a wata mahanga. To amma idan kai rantsuwa akan abu kana tabbatarwa? Daidai rantsuwa ne alƙawari ce na tabbatar da abin da na faɗa. Me yasa kake abu irin da mahaukata? Mustapha na Briska, na sauraron ka. Wata rana a Gitsi sai da na baza wajen mutum 40 da wajen 7 ko da 8. Ka shirya, ga nan Adama na zuwa. Kai bazuka. Me yasa kake abu irin na mahaukata? Na rantse da Allah ka ci albarkacin Hauwa. Me ya kawo ki nan wajen? Wallahi da ni kake zancen. Za ka zo ka same ni. Kar ka sha furan nan Alhaji. Sun sa ma ƙwaya a ciki. Ya ɗan ƙwallo, yanzu ya za a yi mishi. Warka man mali. Auzubillah ya da malami ma amai. Ya Ayuba. Zan wato ainihin wuce. Ina so ka hada da na wada na kan so kai. Me yasa mai ka a fuska? A fulun sai. Sabura, ina so ki faɗa mai gaskiya. Kai taska, ka ji tsoron Allah. Na ruwanki. A'a. Sai shi ya tambaya shi ke da sai ki ta wannan me ya haɗin sa da fuskata. Gurgurgur Hato, ka ce ka ji tsoron Allah ba. Ba za ka kaya mai gaskiya ba. Buge ka akai ba. Uban wai buge ni. Ke na ce miki buge na kai? Yanzu me ya kamata a yi? Kai, la kare ba mu da wannan rayuwa. Salamu alaikum. Tafka, aikinka ya zo. A kan yi kamar idan ka sake ɗaga. Yanzu me ya kamata a mai? Yaki. Ina kake? Ta so ka duka. Sai ka kai ba fa wuka ba fa mahaukaci. Mari aka ce ko duka ba ce ka irin na suka ba mari. Wani ne. Ba na fuskanta ka. Ba shi. Da ke da ɗan uwanki Sharani sai biyu zaki. Ɗaya nan. Allah ta'ala. Da kai da ita munafikai. Wanka man mari su wuce. Ya mata. Yaki. Bismillah Zaidu. Biyu ne ta yi ha biyu. Ba, me kake so ka ce mata? Ni fake ne na rarana. Zainab, kin ji me yace? Ke kuma me zaki ce? Bai kama da rarara ba. Wannan da ka kallon suna ne kuma ban maka dan ka ji haushi ba. Zainab, ina so ki faɗa min yanayinki. Ni ina da tsayi kuma gani fara mata ba su fi ni a komai ba. To fa, ya muwa ba, ka ji abin da take. Sai kuma me zaka faɗa? Rama ne wata ta yi gari wata autar fara aina ba. Oh, yau fa ake yin ta. To ke Zainab kin ji abin da yake.
ki kuma me zaki gaya mai? Ya muwa ba, ka ji kuma ga wata tambaya da ta yi maka. Makake ai sun fi burge ni ban damu da gaskiyar banza ba. Yawa Zainab kin ji ya ce bakake sun fi burge shi. To me abin da ya gaya miki a Kai ne baya? bakace da kai da nake sai ka je ba wani kauna ne. To amma kai ya aka yi haka? Anya ka faɗa haka kuwa? Ba ku ji mun sabon share har ka sa